ce muku ga musan ta dan gaske. Sarana an yi mini sarana da yaya na ga musa na ce muku ga umman sa dan gaske. Lokaci yayi yau dai gashi an yi man nasara na ma haka ne sai an haƙuri sannan ai tsara na ci gari na duke mazaje na basa a rana. Insha Allah an auren mu tabbas za a shashana ma kun zo masoyan mu sannan za ku sha kallo.